Labarin Hakeem da Butan Tsafi. A wani gari da ke yammacin duniya an yi wani kasurgumin talakan yaro, amma mai dagewa wajen neman na kansa, mai suna Hakeem. Yana zaune ne tare da mamansa. Hakeem yana yin duk wani aikin wahala domin ya samo musu abinci su sa a bakin salati. Wata rana ya fita yayi nisa domin ya samo ayaba sai da a kasuwa. Kwatsam sai haɗu da wani babban mutumi yana sanye da waɗansu irin kaya. Mutumin nan ya nuna wa Hakeem kuɗi. Ya ce wa Hakeem, kai ɗan yaro, ni tsohon abokin babanka ne da ya mutu. Ya ce wa Hakeem, kana so na saka wani aiki domin ka samu sisin zinare? Hakeem ya ce, sisin zinare? Ko da ayabar nan da nake sayarwa tsawon rayuwata ba zan iya tara sisin zinare ba. Mutumin nan ya ce wa Hakeem ya shiga wani kogo wanda ke kasa da wani dutse kuma ya aikata abin da yake so ya sa shi. Hakeem yana tunanin cewa wannan aiki ne mai sauki. Suka karasa inda kogon yake, sai ga wani rami ya bayyana. Kasancewar Hakeem karamin jiki gare shi, sai kutsa cikin ramin nan ya ga wata siririyar matattakala a ciki ya wuce. Da ya sako kasa sai ya ga buta tana haske, ta haske cikin kogon. Nan take mamakin abin da ya gani, domin kogon nan cike yake da zinaru da azurfa da tarin dukiya. Sai Hakeem ya tsorata kasancewar ya ji ihun da mutumin nan ke masa a waje. Yana kiran, wai kai ba za ka fito ba? Butar nan kawai na ce ka dauko min. Sai tsawa yake masa. Duk da dimbin zinaren da ke cikin kogon nan, Hakeem ya fara mamakin me yasa mutumin nan iya wannan tsohuwar butar kawai yake so. Yanzu Hakeem a tsorace yake. Cikin sauri ya dauki butar nan ya fara fitowa. Amma kafin ya fito, mutumin nan ya fara ihu yana kiran, ka bani butar nan da sauri ko na rufe ka cikin wannan kogon. Hakeem ya kasa gane me mutumin nan yake nufi ne. Hakeem ya ce, ka fara fito da ni waje tukunna. Mutumin nan ya ce, idan baka bani wannan butar ba zan rufe ka a cikin wannan kogon na har abada. A wannan lokacin ne Hakeem ya fahimci cewa wannan mutumin mugunta yake so ya mai. Hakeem ya ce, a da fari ina so ka fara fito da ni daga nan tukun. Mutumin nan ya ce, to shikenan tunda haka ka zaba. Sai kawai ya rufe kogon. Garin ya rufe kogon da Hakeem ke ciki, zoben shi ya cire daga hannunsa ya fada. Hakeem yana ihu haka mutumin ne ya rufe kogon nan. Sai Hakeem ya ga dutsen ya rufe, amma zoben mutumin ya fado. Hakeem ya maza ya dau zoben nan ya saka a hannunsa. Nan take sai wani kara da hayaki suka cika gurin. Kafin ya ankara sai ga wani aljani ya fito daga cikin hayakin. A tsorace Hakeem ya kalli wannan aljanin. Sai aljanin yake cewa, Hakeem, ka faɗa abin da kake so amma iya abu uku kacal na baka dama. Zabi uku ne kacal gare ka. Hakeem ya ce, ina so na koma gida. Aljanin ya ce, to shikenan yaro na. Tafi kawai aljanin nan yayi. Sai Hakeem ya ganshi a gida. Mahaifiyar Hakeem ta tsorata ganin cewa batowa yayi. Ya mata bayanin dukkan abin da ya faru. Sai ya ce bai samu ya dauko zinare ko ɗaya ba, sai wannan tsohuwar butar a hannunsa. Hakeem na so ya tsaftace wannan butar yana goge ta. Nan take sai iska ta fara fitowa daga cikin butar nan. Ya bade ko ina. Sai ga wannan aljanin ya sake bayyana. Aljanin ya ce, na gode da kuka fitar da ni. Shekara ta 320 cikin butar nan. Sai yau na fito. Don haka yaro sake faɗan duk abin da kake so. Cikin mamaki Hakeem da mamarsa suka kura wannan aljanin ido. Aljanin ya ƙara maimaita abin da ya ce, yaro ka zaɓi dukkan abin da kake so. Sai Hakeem ya ce, to shikenan tunda haka ne ka shirya mana abinci mai daɗin gaske tare da abin sha. Kafin ka ce tak har ya gama haɗawa. Sai ga wani teburi ya bayyana dauke da dukkan abin da suke so a cikin zuciyarsu. Abinci cika na alfarma da kayan marmari. Daga wannan ranar ne Alhaji da mamarsa suke samun duk abin da suke so sanadiyar wannan butar tsafin. Suka yi arziki da kuma jin daɗin rayuwa. Bayan shudewar wasu lokuta masu tsawo, Hakeem yana wucewa ta cikin kasuwa. Sai ya ga gimbiya ya sarki mai suna Yasmin kan gadon sarauta da fadawanta tana siyayya. Sai ya ji ya fara santa. Ya koma gida ya faɗa wa mamarsa. Sai mamarsa ta shirya wasu akwatuna cike da gwalagwalai ta nufi gidan sarkin da taimakon wannan aljani. Sai ta faɗa wa masu tsaron gidan cewa sarki ta kawo babbar kyauta. Sai sarkin ya bada umarnin cewa dakarun su shigo da ita. Bayan an shigo da ita sai ta faɗa sarkin abin da ke tafe da ita. Sarkin ya ce, to akwai sharadi, idan danki yana so ya aure yata ki ce masa ya turo min bayi guda 40. Kowannen sai yana dauke da akwati cike da lu'ulu da zinare. Ya zama na sojoji 40 ke biye da su dan ba waɗannan bayin kariya. Jin waɗannan sharuɗa mamar Hakeem ta koma gida cikin damuwa domin a tunaninta kowannen aljanin ba zai iya cika waɗannan sharuɗan ba. Hakeem ya dauko wannan buta ya goge wannan buta sosai wanda bai taba irin haka ba. Sai wannan aljani ya sake bayyana. Ku biyo mu a ci gaban labarin. Anan duk wata gwarama da turka-turka take. Idan wannan shine farkon shigowar ku wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta da subscribe da danna alamar kararrawa ta yadda muna dora ci gaban sa za a sanar da ku da ma wasu labaran masu nishadantarwa.